Rike alƙawari ke na saka a cikin littafi na so kundi ne wanda ke ɗauke da labari na. Rike alƙawari kai na saka a cikin littafi na so kundi ne wanda ke ɗauke da labari na. Mashin so da ƙauna kin halbo ya soke ni cikin zuciya ya min rauni. Ranar ko barci na kasa sai wai ta tunani ina zana ganki na samu sukuni. Don Allah kira ni gidan ko ki kai ni ki ce musu sai ni in ba ni ba za ki yi aure ba. Farin ciki na kai ne mai koramin damuwata. Da kai zana rayu daga nan har ƙarshen rayuwata. Na yarda in zauna da kai kaɗai hakan ya wadata. Ko baka da komai ƙaunar ka ni ta yi min da komai. Da kai zana jera kai ne wata ne ko zara. A so ba ma da tsara da ni da kai matuƙa rabuwa. Kai na saka a cikin littafin na. Abin da ke rina sirri ne duba cikin zuciya kin minni da shi. Abin da ke raina sirri ne kalla cikin zuciya ka min da shi. A gaskiya kin rikita ni da ƙauna masoyiya ina ji da ke autar mata. A gaskiya ka rikita ni da ƙauna masoyina ina ji da kai auta na maza. Ke ce ke zuwa min cikin mafarki na. Kai ne ke zuwa min cikin mafarki na. Abinci ba na ci idan ba kya ci. Ni ma abinci ba na ci idan ba ka ci. Rike alƙawari Kai na saka a cikin littafin na so kundi ne wanda ke ɗauke da labari na. ke na saka a cikin littafi na. Na saka a cikin littafi na.